yanzu bari in ba mu karamin misali. Duk da duniya tana ci gaba a hankali a hankali, a da za ka yi targaɗe, za a kawo ka wajen malamin da zai ja maka targaɗen, yana motsa baki wai addu'a yake ta jan targaɗa, amma ba zai taɓa gaya maka ita ba. Saboda me? Saboda gobe in ka sake targaɗe ka sake kawo kuɗi ya jama. Kaza za ka siya a gidanka za ka ci, amma ba a koya maka karatun yankan ba, sai ka kai wajen malam, shi ya san karatun yanka, ya yanka maka dan yana da wani kaso a ciki. Mutuwa za a yi maka, ba a yadda a koya maka yadda ake suturta gawa ba, tare da kai kafi kowa cancantar ka suturta wannan gawar, amma wani malami ne zai zo ya wa gawar wanka, kuma wajen wankan ba za a yadda ka shiga ba dan karka gani, karka koya. To sannan kuma duk abin da gawar ta mutu da shi na tufafi kuma na malam ne. Wannan irin abubuwan fa muka gada a ƙasar Hausa, ba dan komai ba dan a ci gaba da me bautar da mutane, ana mallakar su, ana sa su su yi abin da ake so, ko da ya saba wa Allah, ko da ya saba wa manzan Allah. To irin waɗannan malaman ba su da tashin hankali, wanda da yawansu sun rasu, Allah ya ji kansu, amma 'ya'yansu sun gaje su, kuma sun zo sun tadda duniya ta fara canjawa, duniyar ƙalubale. Yau ta kai a garin Kano fa kaburburan shehunnai kamfani ne, trading kamfani ne. A yau idan shehu ya mutu a Kano, akan ki a ɗauke shi a kai shi makabarta, sai a binne shi a gidansa, saboda akwai mutanen da za su zo neman albarka wajensa, to 'ya'yansa su kuma sai su katange kabarin, su yi masa kwalliya, su sa fitulu, sai su sa gate. Gwargwadon buƙatar ka in ka zo ziyarar shehu da neman albarka da neman tabarraki, gwargwadon kuɗin da za ka biya. Yau a garin Kano akwai wannan, ba wai don akwai wata barazana a wata makabarta ba, a'a saboda kaburburan su kansu neman kuɗi ake da su. Su shehunan sun nema suna da rai, bayan rasuwarsu kuma 'ya'yansu sun ci gaba da nema, kuma duk da gumin al'umma. To shi yasa duk lokacin da wani bayani na gaskiya ya zo wa al'umma dan tawaye, to ba za su taɓa yadda da wannan ba. Za su yi duk abin da za su yi don su ga sun taka birki, sun toshe, sun hana al'umma tawaye, domin